komandan Allah. Nana she ai abban ki ne a gidar Allah. Nana she dai ku gidan ku ne ya burge Allah. Nana she dai ku aso ku ne ibadar Allah. Nana she dai buga tambari ku sai a gidan ku. Nana she annabi Adam ya ci alfarmar ku. Nana she annabi Musa ya ci alfarmar ku. Nana she annabi Nuhu ya ci alfarmar ku. Nana she annabi Isa ya ci alfarmar ku. Nana she sauran ma sun ci alfarmar ku. Nana Hawwa wa ashe tana cikin ƴaƴanki. Nana Maryama ashe tana cikin ƴaƴanki. Nana Bilkis ashe tana cikin ƴaƴanki. Nana ma Asiya dai tana cikin ƴaƴanki. Mama she kowa ma amai da shi bayanki. Mama she Allah ku kadai yake wa aiki. Mama she kin wuka sa babu mai riskarki. Mama she masu fadin ki kan rage girmanki. Sayyida Fatima ainihin ki manzon Allah. Yasaran wani aiki ya kama lumburu. Abinda kai ba mai da kai bare yayi ihu. Ka karfafe ni da hasken da shi yake da nadu. Sayyada Fatima ainihin ki manzon Allah. Kayo salati marashin kwatantuwa ya rabu. Ga annabin da ka daga ya sauka bashi da aibu. Ga alin gidansa ilawu har da ma ashabu. Waɗanda tasirinsa su ne da gyaran kalbu. Da ku a sahabu kun cika kumbati. A nan ake gane maza a radugun bar dutse. A kan sufar nan da na ji ku babatin iranti. Kai a sahabu sun wa Allahu ta ƙarfin dantse. Sayyada Fatima ainihin ki manzon Allah. A yashe yi tijani da jiyali labai ku. Yashe wutan fodiya jarumi ina bayan ku. Ina cikin tafiyar san ku babatin wani tsurku. Abinda Allah ya faɗa a kan ku ba ma shawu. Ima jinginar basu rabo si di ikon Allah. Gara gabar ku liya zuwa ga manzon Allah. Si da abar ku da aikin ku babu gila wa ƙala. Ta ji gare ku ake rabuwa a yayi matsala. Sayyada Fatima ainihin ki manzon Allah. Ta inuwar hutawa ya she ina gaishe ka. Haka na ga cewa in zama ta kawai a gidan. Alfarmar ka dan kadarin annabu karkayar da in kawanin ka. Aya Latifa Maulati assalamu alaiki. Na sallamar ban girma nana na wanzu gabanki. Ina buƙatar fatahin da ba a sa mai burgi. Kani gabanki kisa in ba wa maza mamaki. Sayyada Fatima ainihin ki manzon Allah. Eh akan fadar girman nana Fatima mun shirya. Muna da bakin magana ba aya da shugaba muka gado ta takure kaifiya. Mama zumunta da bande ilawu suke kunya. Haka na kaji masu faɗi a haƙinki suka furta. Bai tasarifi da irin tasarrafin abanta. Wadda ta tare komai da komai a tafinta. Haka take a cikin sirrin da babu ɗan da ikaita. Da an faɗa ku ne alibaiti ba bare shi. Idan faɗi ya zo kanki dole tausasa harshe. Abinda ɗa haya zartar a kanki shi ne tushe. Gidan ku zance wa gida batun da dai haka shike. Wani adan sai a gidan da an bato ma ya tike. Wani harshe ne ya faɗe ki ainihin ya da kike. Babu cikinki ba wajen kakan kadamin da kike. Sufanta wani ganin sai a gidan da aiki ya aikanta. Kai da gaji ba da gani ba ko ido da makanta. In ka ji kunjin zaki ka sanya gawurta. Maza da mata a gabanki na faɗa bayi ne. Karimatul a'la a gabanki ba wani wani. Idan gaki an gare batu a ko menene. Cikin fahimtar kadarinki a rufai suka kone. Sayyada Fatima ainihin ki manzon Allah. Gidan rina
adawa sauka ashe akwai tunam a dauki sunanki a fassara shi ummul umma iya ta nan za a ji an bata ki shine a sama na ta abun mamaki da ta hayai mi kiraji a inda barai jasadi bare su ma diba ya dasha Allah a sufar shi baba tun wani geji ni kwa na ce mama ashe take akai mi kiraji Eki kayar je mana sai mu sama alfarmari abinda yaran bege yake mi da a wajen ki ku ba ni dama na zamuri talihin mu ku aiki ina yuru ko da kamun kafa da nuri zati a duke ni dan sai bi aliyu babban sai mama ki yarje a rike ni karna barkan sai mama ki so ni da sanakar ai mangur mama ba ni masauki a sanki yarda in zamo mashahuri cikin limanar kiki maidani mafi tasiri cikin fatahin kiki fata hawa yaro siri da an garo shi da mugun nifi ki bada kariya a gare shi dan kadarin annabu tarki yarda ai manu waiki dan kadarin annabu tarki yarda ai manu waiki